Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi. Idan ba haka ba to ta bani sati daya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake bukata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat, Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta ni ban manta ba, kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu, ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina da cewa na dade ina cin mutuncin su. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cutata da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka bata min suna a Maiduguri, ban isa na je taro ba. Amma magana ta gaskiya bana shine ka cire son zuciya, ka cire girman kai, ka fito ka ce wa Aisha Humaira ka janye kalamanka a zauna lafiya. Idan ma da wani magana sai ka bibi yadda hakkinka zai fito, amma kada ka bari su kai ga kotu. Na farko sun fi ka ɗaurin gindi a wannan lokacin, da a wannan zamanin wallahi sun fi ka ɗaurin gindi. Wallahi kowa kake da shi bana, wallahi sirada sun fi ka ɗaurin gindi. Kuma kowa ya ga wannan abun a social media, so biyu ne ko so nawa ne kake musu irin wannan abun. Kaga tun daga ji ta fito ta ce ma ka janye kalamanka, ka fito ka janye kalamanka. Naga abokanka da yawa sun fito suna ta maganu ka janye kalamanka, ka janye to ka janye kawai a zauna lafiya. Amma kada ka dogara da za a je kotu. Wallahi shari'a sabanin hankali ne, wallahi bana shari'a sabanin hankali ne. Magana ta gaskiya kenan, duk wanda zai faɗa ma gaskiya wannan magana da ya faɗa ma, ka janye kalamanka a zauna lafiya. Yawwa, idan da wani hakkinka a hannunsu to ka bibiya hakkinka ko ta halin yaya. Bayan ka janye kalamanka ka bibiya hakkinka, a ɗauki hakkinka a baka. Amma idan aka je kotu yanzu, kotu babu ruwanta da wani hakkinka da yake hannunsu, sai ta gama bin hakkinsu da yake kanka kamun ta dawo bibiyan naka. Haka kotu take. Yawwa, ka janye kalamanka a zauna lafiya. Shawari daga ɗan uwanka musulmi.